Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri mai suna ra'ayoyin masu sauraro, wanda ni Husaina Dauda ke gabatar muku a kowane mako, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Spatula TV. Yau za mu saurari ra'ayoyin mutane ne akan maganar tsafta, wanda kowane addini yana da rawar da ya taka akan maganar tsafta. Tare da ni akwai malama wanda za ta taya ni bayani wa mutane akan maganar tsafta. Malama, barkanki da isowa. Barkanmu dai. Malama, za ki iya mana bayani akan wani rawa ne tsafta ya taka a addininmu? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi ahmaduhu wa astainuhu wa astaghfiruhu wa atubu ilayh. وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل إن شئت سهلا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تو malama Husaina kamar inda kika yi tambaya tsafta dai yana da mahimmancin gaske. Kafin in shiga kai tsaye game da bayanin tsafta, dole mu san menene ake nufi da tsafta. Idan muka ce tsafta a lokance ko a yarenmu na Hausa, muna nufi da abin da ake kiran shi tsarki, wanda shi kuma tsarkin nan idan muka dawo ta ɓangaren shari'a ya ƙunshi ka gusar da najasa. Bi ma'ana ka gusar da ƙazanta daga barin inda kake, jikinka ne ko zuciyanka ne ko gurin zamanka ne ko mu'amalanka ne ko duk wani abubuwan da ya ƙunshi rayuwanka na yau da kullum, kowanne tsafta ya ƙunshe shi. Abin da ake nufi a taƙaice kenan da tsafta. Malama, wani irin rawa ya taka a addini? Tsafta dai ya taka rawa sosai, kamar inda na miki bayani shi ne gusar da najasa ko ƙazanta. To, tsafta ya kasu kusan kashi biyu a addinance. Akwai tsafta wanda yake ɓoye, akwai wanda yake zahiri. Wanda tsafta na ɓoye shi ne ya ƙunshi abin da ke tattare da zuciyar mutum. Ka tsarke ka zuciyanka daga barin haɗa Allah da wani, bi ma'ana shirka. Ka tsarkake zuciyanka daga barin hasada ma wani ƙyashi akan abin da ya same shi. Ka tsarkake ayyukanka daga barin yin riya don wani ya gani. Ka tsarkake ayyukanka daga barin sum'a don wani ya ji. Ka tsarkake ayyukanka daga barin girman kai ko jiji da kai kai wani ne saboda Ubangiji ya baka wani nau'i na shugabanci ko wani ni'ima na dukiya. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya ƙunshi tsafta na ɓoye. Tsafta ko na zahiri shi ne abin da ya ƙunshi hadasi da kabasi, kamar inda malaman Musulunci su raba shi kashi biyu. Shi hadasi shi tsafta ne wanda za ka tsarkake jikinka daga abin da ya same ka, kamar fitan bawali fitsari kenan ko ga'idi bayan gida ko kuma tusa. Shi ne wannan tsaftan abin da ya shafi hadasi. Shi ko tsaftan habasi shi ne tsafta wanda za ka tsarkake gurin ibadanka daga barin ƙazanta, tufafinka ne, inda za ka yi sallah ne, a'a inda za ka yi mu'amalanka ne na yau da kullum. Wannan shi ne ake nufi da tsafta na habasi. Kuma Ubangiji ya tabbatar mana da kasantuwan tsafta a shari'ance, inda yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wafiya baka fatahir, game da tufafinka ka tsarkake shi, warujuza fahjur,
game da gumaka kuma ka bar bauta musu kin ga wannan abin ya kunshi tsafta ma na zahiri da na badini dan fasiya baka fadai hil ka tsarkake tufafinka daga barin kazanta ya dauki tsafta na zahiri warujza fahaju ka kaura cewa gumaka wannan ya zama na badini dan bautan Allah abu ne wanda yake kunshi daga cikin zuciya wannan shine kenan to malama mun gode sai tambaya na gaba me yasa ubangijinmu ya umarce mu da mu tsafta abinda yau an ce Allah ya umarci dan adam da shi duka domin gyaran kanshi ne da jin dadin kanshi wannan abun ba zai amfanar da ubangiji da komai ba dan dan adam yayi ba zai kuma ragar ma Allah da komai ba dan kaki idan kai wannan amfanin ka ne idan kaki wannan ma rashin amfanin ka ne kamar inda na kawo dalili bisa inda Allah yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni cewa wasiya baka fadai hir game da tufafinka ka tsarkake a yau in ka fita jugujugu da kazanta a cikin al'umma da farko gidan kuma ba kowa zai so zama da kai ba ballantana har ka je gurin mu'amalanka da sauransu amma a appearance din ka fitanka inda kamalanka yake shi yake ja jama'a su soka ko su kaunace ka kamar inda malam Bahaushe yake cewa ba a kin mutun sai halin mutun to haka zalika duk inda ka zama kazami a guri ibadan ka ba zai zama cikakke ba me yasa Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu in kun kasance kuna da janaba dan wannan part ne na kazanta kai saduwar mu'amala da matanka na suna ko dalilin mafarki ko makamancin su janaba ya same ka an ce ka tsarkake jiki haila ne kike mace kin ya dauke an ce ki tsarkake jiki to jikin ka ma kenan inda zaka yi wannan dan jin dadin kanka ina kuma ga guraren da zaka yi mu'amala da su ga mutane wanda za su ganka so ba wani abin da addinin mu ya bar mana shi bai bayyana mana ba yana daga cikin tsafta ne kamar inda shari'a ya bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari laula an ashuka ala ummati la amartu bi siwaki inda kulli salat ba dan kar in tsananta ma al'ummata ko in sa musu wani abin da zai zama musu damuwa ba da na umarce su su ringa yin siwaki bi ma'ana su ringa tsaftace bakin su kowanne sallah ko yanzu misali bayanin da mun shiga na musiba da duniya ta dauka a cikin nan da Allah ya fara kawo mana sassauci na coronavirus idan muka duba inda mun bi shari'an mu kamar inda yayi shar'anta mana to musulmi ma ina ga wannan abun ko kusa da shi ba zai yi ba domin yana daga cikin shari'an da ubangiji ya shar'anta mana akai malalaci baka san ibada a kullun daga safa zuwa yamma zaka yi sallah so biyar a sallah so biyar nan kuma kowanne sai kai alwala kamar yanzu da ana ce social distance mu yi amfani da hand sanitizer da makamancin su a alwalan nan zaka wanke gababu da dama farko zaka fara wanke hannayenka ne zuwa nan ashe duk wani datti da kazantan da kake dauke da shi ya tafi zaka kuskura baki ka ci wani abin da zai zama maka matsala a hakoranka ka kuskura ya fita zaka fishaka hanci ka fece idan da wani kura wanda zai sababta maka da matsala ka shafece shi zaka wanke fuska tukun ka dawo ka wanke hannu zuwa kusassarin guyen kusassarin dantsi ka shafi kai ka shafi kunni har ka zo kafa wannan duka ubangiji yayi domin amfanin mu ne wanda kuma wani akalla yana kiyaye na fulfuli abin da ya kama na hantsi lokacin azhar bayan la'asar cikin dare to ire-iren wannan koda ba komin komi wannan ya isa ya gusar maka da wani cuta ban taba manta tun kafin faruwar coronavirus nan muna hira da tsohona sai yake ce mini ya karanta a net a kasan Chinese akwai wani kamfanin da ana producing kaya wani bala'i na annoba ya zo ya sauka ma ma'aikatan kamfanin ciwon yana kama su ta huhu ne kamar numfashi da aka so likitoci su yi bincike a game dalili sai aka ce wannan kura dose na wannan ma'aikatan ne suna shakan shi yana yin yawa aka zo ana musu rigakafin wannan cutan idan aka auna yawancin wanda sun kamu da cutan ba musulmai bane sai kuma wa'inda
musulman da aka bincika meye dalilin rashin kamuwa da cutan, sai aka ce ai saboda alwalan da suke yi shakan hanci da fice wannan, idan suka kai ruwa, ruwan yana diban wannan kuran suna fice sai i fito da shi. To kaga wannan abin ya zama musu amfani, wa'inda su kuma ba dabi'an su ne yin alwalan ba, sai ya zama musu matsala. Sabila da haka duk abin da Ubangiji ya shimfida ma dan Adam, to wallahi idan kai ka bi shi matukan inda ya ce, to akwai amfani. Ba abin da mu Ubangiji ya bari bai faɗa mana ba, sai dai wanda iliminka bai kai ba ko dan sakaci. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu tsafta a kowane al'amari, hatta kwanciyanka an ce in za ka yi, ka riga ka gyara ɗaki, ka yi shimfiɗa ko minka isnit. Amma fa an ce in ka dawo za ka kwanta, ka sake kakkaɓe wannan shimfiɗan. Dan bayan ka baka san wani abu ne ya zo ya kwanta a kai ba, ta yi wani cinaka na gurin, wani kunama na gurin, wani ƙwaro mai cutarwa na gurin, wani abin da idonka ma baya iya gani yana gurin, to sakamakon wannan kakkaɓe wanda ka yi, Allah sai i kawar da komai. Kuma an sake ce kafin ka yi baccin ka yi alwala, wannan alwalan da ka yi ya gusar maka da wani ƙazanta, ka zo kwanciyan ka sake yi addu'a, wannan addu'an zai sa maka natsuwan zuci wanda zai tsarkake maka zuciya, zai raba ka da miyagun mafarkaiya da makamantansu. Bayan gida an hana mu shigan shi direct a shari'an musulunci, sai ka yi addu'a. Sabila da me musulunci ya nuna mana bangida matattarin shedanu ne, wanda su kuma duk inda ƙazanta yake nan suke. To wannan addu'an da za ka yi kafin ka shiga, sai isa su su matsa, sai su baka dama ka biya buƙatanka cikin kwanciyar hankali, ka tashi cikin kwanciyar hankali. Bayan wannan even cikin dare za ka fita wani lalura, dan kana jin tsoro. Akwai addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya ce man nazala manzilan falyaqul a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. Duk wanda ya sauka wani masauki ba kwan gudi ne kana ji tsoro, a gidanka ne kake ka fita cikin dare tsoro ya kama ka, kace a'udhu bikalimati llahi tamma, bi ma'ana ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da Ubangiji ya halitta. To ba wani abin da zai cutar da kai, kaga wannan ma zai ƙara baka natsuwan zuci, ka fita cikin dare ka yi laluran da za ka yi ba tsoro, ba gidigidi, ba tunanin wani abin da zai same ka, domin ka riga ka fawwala al'amarinka ga Allah, ka nemi tsari gare shi daga sharrin wani abin da zai iya cutar da kai. Ka gama kuma ka koma ɗakinka salamun ƙaulun. Wannan kenan. Akwai wasu mutane suna cewa ba kowane bayan gida ba ne akwai kamar yadda kika ce shedanu da wasu ire-irensu. Suka ce idan bayan gida kamar yadda yanzu gine-gine yanzu ana yi bayan gida zamani, suka ce irin wannan bayan gidan saboda ana yawaita tsaftace shi ba shedanu, ko ya kika gani? Ai dai inda aka ce bayan gida, bayan gida ne. Me yasa ba duk tsaftan gurin ba za ka je ka kwanta ka yi bacci a gurin ba, saboda kana ganin ka tsaftace shi. Ko da namu na local din ne ba kowa yake barin shi da ƙazanta ba, ko kuma a'a kana tunanin yana ɗaki ne an tiles din shi da sauransu, ka je in zaka ci abinci ka zauna a gurin mana, zuciyanka ba zai baka wannan natsuwan ba. So bayan gida kowane yanayi aka yi shi, ko da shimfiɗa ake samu shi bayan gida, tunda an kira shi bayan gida, bayan gida ne. Tunda gurin zaka je ka yi wanka, ka yi bayan gari, ka yi fitsari a gurin, ai kana zubar da ƙazanta. To sabila da haka wannan zubar da ƙazantan da kake yi a gurin, wannan dole shedanu su samu mahalli. Kuma ya wajaba a kanka duk tsarkin shi, duk tsaftan shi, tunda ba za ka iya shimfiɗa shimfiɗa ma a gurin ka yi sallah ba. Hadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju ilalil ardu masjidan, an sanya mini ƙasa ko ina ya zama gurin sallah, amma ban da ban gida. Dukkan shi, shi kuma ɗaki duk mutsutsukan shi ko sararin guri, duk ƙazantan shi, duk dattin shi, in zaka shimfiɗa wani abu a kai an baka daman kai ibada. Amma ban gida dukkan shi duk tsaftan shi baka da wannan hurumin kai ibada a gurin. So wannan ba hujja bane. To malama, akwai wani shawarwari da zaki ba ma mutane akan maganar tsafta? To alhamdulillah da wannan tambayan naki,
Tsafta dai kamar inda muka yi bayani a farko abu ne mai muhimmanci. Abu ne kuma wanda ya wajaba akan kowa, babba ne ko yaro. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ad-duhuru shatrul iman. Tsarkin nan ko tsafta rabin imani ne. Kuma yana sake gaya mana miftahus salat ad-duhur. Bi ma'ana mabudin sallah, abinda zai bude maka sallah ya zama har sallan ka ya zama karbabbe a gurin Ubangiji, to shine tsarki, wato tsafta. So wajibi ne akan mu, babba ne, yaro ne, tsoho ne, talaka ne, malami ne, wane ne kai, ya zama ka tsarkaka a cikin addinin ka. Kai musulmi ne ko ba musulmi ba, ka tsarkaka a ayyukanka na yau da kullun, ka tsarkaka a mu'amalanka, tsarkaka a tufafinka, tsarkaka gurin kwanciyanka, domin da tsaftan mu'amalanka ne zai sa a soka. Kamar inda na faɗa miki a farko, ba a san mutum sai ɗabi'an shi. To idan ɗabi'unka ya zama ba tsarki ba tsafta, wallahi ko naka zai guje ka. Amma in tsakaninka da kowa salamun ƙaulun alkhairi ya samu mutum, zaka bi shi da murna marhaba marhaban daga bakinka har zuciyanka. Sharri ya same shi, zaka bi shi da jajantawa daga bakinka har zuciyanka. Za a ganka in ka tashi fitar jikinka face face, tufafinka face face, an shiga gidanka ko ina za a same shi inda ya dace ya cancanta. To kai ma wannan kana ƙara jin ni'ima da nishaɗi da kwanciyar hankali a jikinka. Kuma duk wanda zai yi mu'amala da kai, in kana da husnul akhlaq, bi ma'ana kyakkyawan ɗabi'a, sa'annan kuma kana da nazafati zahira, tsafta wanda yake na zahiri da ake ganshi physical, to kowa zai so ka, kowa zai so yi mu'amala da kai, duk wanda ya zauna da kai ba zai kuka da kai ba. To insha Allah kuma kamar inda sahabbai suke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya musu magana game da riya, suka ce to ina wanda yake aikin alkhairi tunda an ce daman ka ta ciyar hagu bata sani ba, to gashi har kuma mutane suna yabe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatilka ajulul bushra, kana yi Allah ya karba kenan, kai ba kai dan wani gani ne ba, ba kai dan wani fada bane, ba kai dan wani yaba maka bane, amma har jama'a sun gani, suna yaba da ɗabi'unka na baɗini, suna yaba da ɗabi'unka na zahiri, tsaftanka wanda yake boye da wanda yake bayyane, duk Ubangiji yayi kararrawan shi, jama'a suna yaba da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gaggawan albushir kenan, wanda Ubangiji ya nuna maka ya karba tun daga jama'a har sun yabe ka. Wannan kenan takaitaccen shawaran da zan bayar ga jama'a, dan Allah mu kiyaye tsafta. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama mun gode sosai, Allah ya saka alheri, Allah ya sa wani mako idan muka gayyace ki zaki samu daman zuwa insha Allah. Ni ma na gode da jin gayyatan ku. Mun gode sosai. To masu sauraron mu, kun saurari bayani kenan daga bakin malama Maryam dan Lami Umar, wanda ta mana bayani akan maganar tsafta a addinin mu, wanda ta nuna cewa tsafta tana taka muhimmiyar rawa a kowane bangarori daga cikin addinin mu. Saboda haka kowannen mu sai ya kokarin shi ma ya nuna nashi bajinta ta bangaren tsafta. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Spatala TV, wanda ni Hussein Dauda ke gabatarwa a kowane mako. Sai kun ji ni a wani makon da wani sabon shirin. A huta lafiya.